Salamu alaikum. A nan dai inda kuka ga mun taru nan trailer park ne, kuma guri ne na direbobi. Dukanmu kuma 'yan arewa ne. Daga arewa muka fito, wasu daga Kano, wasu Kaduna, wasu Bauchi, wasu Maiduguri. Dukanmu gashi mun haɗa nan. Dalilin da yasa muke wannan bidiyo muke so mu yi korafi. Muna so mu yi korafi ga shugabanni ne. Shugabannin namu muna da gwamnoni, muna da kuma shugabannin sojoji da na 'yan sanda. To gaskiya tsakani da Allah ba wani abu bane, wannan abubuwan da muke fuskanta ne a hanya ya ishe mu. To shine muke korafi akan wannan bayani. Dalili kuma shine zaka dauko kaya daga arewa ko zaka dauki kaya daga kudu, zaka je arewa, musamman ka dauki kaya a nan watakila 300,000, to kafin ka tafi arewa sai ka kashe 150,000 ma ma'aikata kawai. Ta kai ga in baka ba soja kuɗi ba sai ce ka yi fakin, in kuma ka yi fakin din daga ka rabu da shi zai ce zai kashe ka ko ya harbe ka, ba abin da zai faru. To muna kira ga gwamnati, wannan abin ya kai ga haka, da soja da police ya zama dole sai ka ba da kuɗi. Civil defense, soja, police, civil defense ya zama dole sai ka ba da kuɗi. Wanda ba sa karɓar kuɗi a ma'aikatan gwamnati a ƙasar nan, wanda ba sa karɓar kuɗi mutum ɗaya ne kawai, immigration, shi ma dan baya hanya ne, shi ma da an sa immigration hanya shi ma sai ka ba shi kuɗi. To saboda haka mu muna kira da shugabanninmu, muna da shugabannin 'yan siyasa, mun zaɓe ku amma ba abin da ya canza. Ga 'yan majalisu ba abin da ya canza. Direba a ƙasar da ya zama kamar ɓarawo ma mu ya fi ni 'yanci, kuma mu muke ɗaukan abinci da ake rabawa a kai ko ina. Yanzu nan muna Fatakot ne, muna Nafcon a Fatakot, mun zo kuma ɗaukan taki ne. Yanzu taki za mu ɗauka, kowa a nan wanda ya yi lodi ya ware 150,000 kuɗin hanya. Wani 150 din ma ba zai kai shi ba. Daga nan zuwa lafiya sai ka kashe 100,000 ma ma'aikaci. Ta kai ga in baka bayar ba ma za a ce za a harbe ka. Zai ce in ya harbe ka iyakaci a canja mai gurin aiki. In ma ka in ya harbe ka ma a canja mai gurin aiki, abin da zai gaya ma kenan. To mu yanzu muna kira ga shugabannin tanki da na open body, kai duk wani abu inda commercial ne, to muna kokari za mu tsaya mu daina aiki. In aka dauki mataki sai mu gani daga nan ko zuwa wata ɗaya wata biyu ne. To mun fara turo wannan bidiyon ne saboda ya kai gare ku. Shugaban sojoji ta kai ga a kofar barak yanzu ana karɓar kuɗi, soja a kofar barak zaka yana karɓar kuɗi. Kuma kun san da wannan bayanin. Duk inda ka zo sai ka bada kuɗi, za a ce ka bayar kawai, in baka bayar ba ka yi fakin, in baka bayar ba sai dai ka faka motarka, in zaka kwana ba ruwansu. Har duka ake, kuma barayi ba ne. Amma in kuna so mu zama 'yan ta'adda ne, to mu ba mu sani ba. Dan dama abin da kuke so kenan, so kuke mu zama 'yan ta'adda. Muna neman abinci, muna da iyalai, muna da abin da dan kudin da kai rage zaka kai ma iyalanka. Soja da dan sanda sun karba hanya, kuma ta kai yanzu ga get din soja ga get din dan iska. Soja zai ce je ka ba mu yancin kudin su saboda bakin su daya. To ya kuke so ni ne? Mu ba 'yan kasa ne, mu 'yan kasa ne a Najeriya, mu 'yan Najeriya ne, kuma muna shiga Nijar. Abin da ake mana a Najeriya ba a mana a Nijar. Muna shiga Nijar, muna shiga Burkina Faso, ba mu zuwa. Abin da ake mana a kasar nan ba a mana a can. To mu ba mu san me kuke so mu zama ba. Saboda haka muna kira ga shugabanni, saboda Allah dan Allah a gyara wannan abin. In kuma ba a gyara wannan abin ba, to abin gaskiya zai ɓaci, zai yi muni. In kuka lura da ba abin da ba a mana, amma da tura ta kai bango, ta kai ga za a fasa mana taya mu rufe hanya sai an biya mu ɗauke mota. Za a dake mu miya kuri, har fasa mana taya ake, muka kai ga to abin ba zai mana kyau ba. In an fasa taya sai mu rufe hanya, sai an biya, sai mu cire mota. To saboda haka wannan bayani da Allah da Annabi yana da kyau shugabanni ku ji wannan bayanin. Halin da muke ciki a ƙasar nan, muna wani mummunan hali wanda ma'aikata mu sun sa mu a gaba. Kuɗi kawai suke karɓa hannunmu. Ba wani mai bayanin ne? Yawa. Zo karɓa. To assalamu alaikum jama'a. To a matsayina na ɗan ƙaramin ku a cikin wannan sana'a
wannan bayani da wannan babban yaya namu ya gabatar. To magana ta gaskiya kamar ni je abin da ya faru da ni a Oda cewa ma aka yi za a ƙona mota ta saboda ni ba ɗan ƙasa bane kenan. To alhamdulillah muna alfahari, dama Allah bai kirkire mu cewa dole sai a gwamnati sai ta ba mu aiki sannan muke 'yan ƙasa ba. Allah ma bai kaddar haka ba. Masu kuɗi suna siyan motocin nan suna ba mu kuma muka yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa mun tsare mutuncinmu da mutuncin ƙasarmu da 'yan uwanmu da iyayenmu. To amma abin da nake so na yi bayani a nan shine last week a Fataniya faru, mun zo 'yan sanda sun tare mu sun ce sai mun ba su naira 500 mun kulla hanya. Ba mamaki a ranar da aka yi abin a cikinmu nan akwai wa'yansu daga ciki. Mun zo an kulla hanyar nan sai da suka ga noha har dan iska a ƙauye ya fito yana faɗa mana cewa nan area su sai saboda mu ba 'yan ƙasa bane kenan. Muna da yanci ko ina mu je mu zauna mu nema tunda ba barayi bane mu. Najeriya ɗaya ce kuma da sana'ar muke tafi, kuma duk garin da muka sa gaba muka tafi alheri muke kaiwa mu ɗauko alheri mu kawo. To magana ta gaskiya ya kamata a duba waɗannan ƙorafe-ƙorafe namu, saboda ba zai yiwu a ce su kansu masu dukiyar nan ya kamata su dinga tausayawa. Mutum za ka yi lodi ɗan abin da zai baka bai taka kara ya karya ba, ka je hanya ka bayar. Amma a duk lokacin da za ka zo da wani ƙorafi abin da ake kallo kana son kanka sabanin abin da yake faruwa. Gaskiya ne, gaskiya ne wannan. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta duba wannan al'amari namu, saboda magana ta gaskiya idan tura ta kai bango fa kamar yadda wannan bawan Allah ya bayani to komai zai iya faruwa. Wannan shine bayani.